kin dai ganni dai da naci da na sake biyo ke gidanku. Babban abin da nake so ka fahimci ni, me son ka da alheri shi ke bin ka har gida. Yan mata, ni fa da batun aure na zo maki, kuma kin san batun aure ba batun wasa ba ne. Ban Allah, kana cin tafarnuwa ne? Tafarnuwa? Ni ko me ya haɗa ni da tafarnuwa da zan ci? Ai ni ko warinta ba na so. Gaskiya bakinka yana wari. Gaskiya bakinka ɗoyi yake kamar yadda ka san ƙasan kwata haka yake. Ni ɗin? Au, idan ba kai ba ni ce? Kai ka san kana da irin wannan lalura ta ɗoyin baki don Allah za ka zo neman aure? Ni mahaukaciya ce da zan rinka haskaka ka ni kuma kana ƙona ni? Ko an gaya maka ni kyandir ce? Dala bawan Allah ni babu maganan aure tsakanina da kai. Dan Allah ka bar kofar gidan. Ke ya zan zo miki da alheri? In zo har kofar gidanku ki rika bibina kina gaya min bakaken maganganu irin wannan. Ni fa san ki nake yi da aure, amma sai ki rika kokarin kina gaggasa da haka za ku samu mazaje na gari irin mu? Idan ban faɗa maka gaskiya ba, so kake in tafi ina gulmar ka? Dala idan lalura ne, a daure a nemi magani. Idan kuma ƙazanta ne, dala a daure a rinka brush. Kaji? Amma kaka sake zuwa kofan gidanmu da wannan dattin warin hammatan naka da warin bakin naka jidan Allah kan jikinka jibe cikin motanka amma wai ka ce wai ka zo neman aure na ni dala kaka sake in baka ba wallahi zan maka rashin mutuncin da ba a taba maka irin shi ba da wannan warin bakin naka ni wallahi har ya kumbura min cikin. To in dai baki na wari ke ma tsohon ki na bakin shi na wari. Ki ce mashi shi ma ya rika goge goro. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau na kai kaina inda aka ci mutunci na da kaina na kai kaina.